Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da jimurin kasancewa da tashar Kannywood Hausa TV, tashar da ke faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da sanar da ku al'amuran da ke faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. A yau za mu yi magana ne akan Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara dai kowa dai ya san cewa mawaƙi ne da ya shahara wajen fitar da waƙoƙi irin na siyasa, wanda mun ga irin gudunmuwar da ya bada a zaben 2015 inda aka samu canji a Najeriya. Sai dai daga bisani jama'a da dama suna ta saurare su ji da wace zai fito a daidai lokacin da al'umma suke cikin yanayi, musamman jiharsa akan harkar tsaro, inda jama'a da dama suke tattakon jiransa su ji me zai ce a dangane da kashe-kashen al'umma da ake ta yi a arewacin Najeriya. Sai dai a yanzu Rarara ya fito ya yi wata waka wacce ita ce za mu ce kusan ta farko ko ta biyu wadda ya fitar da ita akan sha'anin tsaro da ya shafi jiharsa. Ga wakar kamar haka. Ko Allah ka iya mana, ko za mu iya ma kar ka bari mu taba ka shigar mana. Sarkin sarki azulman ne zuwa yi majingina, kamar darajar dan Abdullah sadu ne tsaye ba kuna. Matsala ta tsaro a jihar Katsina kai ne da ruwan hukunta wuta. Ko Allah shi wa da dinka jari. An gaida Dauda Kahutu Rarara da wannan waka tasa, amma fa har yanzu jama'a na cece kuce gami da wannan waka, domin har yanzu suna ganin ba su ji abin da suke zato daga Rarara ba, musamman akan sha'anin tsaro da ya addabi ƙasa baki ɗaya, ba jihar Katsina kaɗai ba, dukkan arewacin Najeriya. Ya kamata su fito su gaya wa shugabanni halin da ƙasa ke ciki da irin ƙuncin da al'umma ke ciki, musamman idan aka yi duba da irin jajircewa da su Rarara suka yi wajen tallata hajar wannan gwamnati ta canji, inda wasu jama'ar ke ganin ya dace a ce irin mawaƙa kamar su Dauda Kahutu Rarara suna baiwa wannan gwamnati shawara da fargar da ita akan halin da al'umma ke ciki. Mu dai fatan mu anan shine Allah ya kawo wa wannan ƙasa tamu sauƙi, kuma Allah ya taimaki wannan gwamnati domin magance wannan matsaloli da suke damun Najeriya. Amin summa amin. Mun gode. Hausa TV, tashar zamani. Ga wayanda bai subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribing domin samun ingantattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku daure ku yi mana sharing a Facebook, Twitter da Instagram da dai sauransu. Mun gode.